Ƙungiyar Premier League biyar suka kai zagaye na biyu kai tsaye bayan da aka kammala wasa na 8-8 cikin rukuni a jiya Laraba. Arsenal ce ta ɗaya akan teburi da lashe dukkan wasan da ta buga gida da waje. Liverpool ta uku sai ga Tottenham ta hudu da Chelsea ta shida da kuma Manchester City ta 8. Sauran da suke 'yan 8 da suka kai bantansu sun hada da Bayern Munich da Barcelona ta 5 da kuma Sporting CP ta Portugal ta 7. Newcastle United ta 12 ta kenan za ta buga gida da waje a wasannin cika gurbi. Real Madrid ma wanda ta kare a mataki na 9 da mai rike da kofin Paris Saint-Germain karawar cike gurbi za su yi a cikin watan Fabrairu. Sauran da za su yi fafatawar cike gurbin sun hada da Inter Milan da Juventus da Atlantico Madrid da Atalanta da Bayer Leverkusen da Borussia Dortmund da Olympiacos da Club Brugge da Galatasaray da Monaco da Karaba da Bordeaux da kuma Benfica. Ƙungiyar Chelsea ta samu raran kuɗin da take biyan Raheem Sterling bayan da suka amince da katsa sauran yarjejeniyar da ke tsakaninsu. Sterling mai shekara 31 yana da sauran kwantiragin wata 18 a ƙungiyar ta Stamford Bridge, wadda ke biyan su albashin fan 325 a kowane mako, wato kwatankwacin sama da naira miliyan 600 a duk sati. Aston Villa ta kammala ɗaukan ɗan wasan Brazil Douglas Luiz a kan wasan aro, da yarjejeniyar za ta iya siyan shi idan ya yi abin kirki zuwa ƙarshen kakar bana. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.